cannot buy food, everything is expensive. Mu ina za mu sa kanmu for crying out loud. You get up, you want to leave the country? Yes, you're running away. That's what they're going to say. What ina kuke san mu sa kanmu for goodness sake, mu talakawan Nigeria ba abu. Okay, yanzu wayannan mutanen nan da aka kashe. They are just farmers. They don't know any other thing banda wannan noma da suke yin. Abinci yayi tsada. Mai yayi tsada. None of these things are in place. Da wahala da muke cikin ma, your life is at stake. Yau ya faru da wani, gobe nobody knows who the next person is going to be. Don't make us regret why you're sitting on that seat. You have to come out and do something. You have to come out and do something. Daga mutane suna posting a Instagram da wasu social media platform. Mutum zai posting. Yana typing, yana tsoron me zai rubuta, yana typing, yana... Baba Gana Umar Zulum, Allah ta'ala ya masa jagoranci, nauyi da Allah ya ɗora masa, Allah ta'ala ya tallafa masa, Allah ya ƙara masa takawa a zuciyarsa, ya kuma masa ƙari akan tausayin talakawansa a jiha ɗin. Muna roƙon Allah ta'ala kada ya bashi da wayonsa, dukkan wani abun da zai Allah ya sanya albarka a cikinsa, dukkan abun da ya fi ƙarfinsa Allah ta'ala ya wuce masa gaba, ya kuma jibinci al'amuransa gaba ɗaya. Abin nan gwamna Maiduguri addu'a Allah ubangiji ikara irin su 1000 a Najeriya. Allah ya masa kariya, Allah ya kara masa imani, kuma malamai su rike shi su ringa koya masa ajini ci gaba. Jara'an da yake da shi sai wanda yake Allah ya taimake shi. Wannan shine gwamna. Shine gwamna. Allah ya sa mu gama lafiya. Gwamnan jihar Borno Professor Baba Gana Umar Zulum, Allah ka ƙara maka kariya, Allah ka tsare wannan gwamna,